masukallanmu masu girma yau ga shi kuma mun zo wani daga cikin wura wasu daga cikin wuraren da waɗansu bayan Allah su ma suka zo suna gasa kaji suna rabawa maziyarta Imam Hussein alaihi salam wannan mawkib gashi nan kamar yadda kuke gani sunan shi mawkibul hadra sayyida Zainab salamullahi alaiha kuma kamar yadda su suka gaya mana waɗanda suke kula da wannan wurin sun zo daga Tehran Iran ne kuma ɗaya ne daga cikin wurare guda hudu da suka kafa tantunan su a wannan wuri baya ga kaji kuma suna raba musu abinci duk maziyarta ana raba musu kyauta ne idan kuka ga gashi nan za ku ga kamar yadda kuke gani gashi nan kaji ne ake raba su ake gasa su gashi irin na musamman kuma ana sa musu duka abubuwa a ciki gashi nan idan an gama za mutane maziyarta za su bi layi ne suna amsar kaji din kamar yadda suka gaya mana kuma wannan abin suna yin sa ne tunda aka fara wannan tattaki kuma har a gama tattakin nan abin da za su rinka yi kenan wannan layi wannan titin ɗaya ne daga cikin tituna manya da suke sadar da mutane zuwa ga haramin Imam Hussein alaihi salam da ake kiran shi Mawqi'ul Aqida to shi wannan layi din ko wannan titin yana ɗaya daga cikin manyan titunan da ake amfani da su kuma baya ga kamar yadda kuke iya gani baya ga kaji akwai kuma shayi da ake rabawa mutane kun ga yadda ake yin aikin harhaɗa kajin ga su nan kamar yadda kuke gani ga su nan dai abun iya ganin ku alhamdulillah masha Allah shukran lakum alhamdulillah masha Allah ku kasance da Almizan TV dan ci gaba da ganin abubuwan da suke faruwa muhimmai